watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa, dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa, dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Ya mai sama da ƙasa Allah sunan ka na fara sanyawa. Watan Ramadan watan azumi, Allahu kai kake yin kyauta da an yi godiya ka karawa. watan Ramadan watan azumi, Ko nake yi kaman dama wasu baituka na tsarawa. watan Ramadan watan azumi, Yau ni zan yi ɗan bayani ne akan wata mai falala da yawa. watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa, dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Ya jalla ƙara daɗin tsira a gura solo ma'aikina, Watan Ramadan watan azumi, wanda ka kira shi ya je fadar ka lokacin kuka tattauna. watan Ramadan watan azumi, A sahabai da alaye na gidansa masu ƙaunar juna, watan Ramadan watan azumi, har da ma auliya ullahi masu bin sunnar ma'aikina. watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa, dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Manzon Allah ya yi mana albishir akan azumin Ramadana, Watan Ramadan watan azumi, ya ce a aljanna kwai kofa sunanta ma da rayyana. watan Ramadan watan azumi, Ba mai shiga ta wannan kofar aikun ji ya ikiwana. watan Ramadan watan azumi, Allahu ya tanadar da ita don masu azumin Ramadana. watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa, dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. A lokacin da sun shiga kofar a take za a sa a rufe ta. Watan Ramadan watan azumi, Ai babu wanda za ya kara shiga ta kofar an kulle ta. watan Ramadan watan azumi, Dama kawai dan su Allah ya yi ta ahadin abin bauta. watan Ramadan watan azumi, Da kungiya ko al'umma mu dage da rabauta. watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa, dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Falala da annabi ya nuni ga dukkanin mai yin azumi. Watan Ramadan watan azumi, Manzo ya ce azumi garkuwa ne ai daga shirga zulmi. watan Ramadan watan azumi, Kamar garkuwan ɗayan ku ne a wajen yaƙi al'umami. watan Ramadan watan azumi, Rabana ka sanya mu masu rabo cikin watan nan na azumi. watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa, dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Wata rana mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzo babba, Watan Ramadan watan azumi, ya ce Allah ya tsinuwa ga wanda Ramadan ya zo duba. watan Ramadan watan azumi, Ma'ana watan har ya zo ya wuce bai yi aiki na alkhairi ba, watan Ramadan watan azumi, da za a gafarta masa dukkanin zunubansa da shi ba. watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa, dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Watan Ramadan watan azumi, watan Ramadan watan azumi, Manzon nan take ya ce amin amin ba da wasa ba. watan Ramadan watan azumi, Lallai maganar ta yi girma batun ko ba na wasa ne ba. watan Ramadan watan azumi, To yan uwa na mu dage sosai mai ibada wajen rabba. watan Ramadan watan azumi, Sannan kullum mu kasance masu yawan zikiri tuba. watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa, dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Akwai dare na lailatul qadari cikin watan nan mai girma. Watan Ramadan
Sarabi ya sauke alkur'ani ma mai girma. Watan Ramadan watan azumi. To yan uwa sai mu dage domin dace da shi abin nema. Watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa. Dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Ya dan uwa azumi shine kamewa daga dukkan ci. Watan Ramadan watan azumi. Koshin ruwa har da ma sha'awa da za ta sanya ka a kunci. Watan Ramadan watan azumi. Sannan ka zamto ka nisanta da gulma har da munafurci. Watan Ramadan watan azumi. Daga alfijir har zuwa sallar magariba maraice. Watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa. Dangi mu dage wajen neman lada Na kira ga abun masu Allah halin mu rabba. ku yo tallafi a gun talaka. Wanda kullum da dare ke neman abun da za ya sanya a baka. Idan ka taimake shi da abinci addu'a take zai yi gunka. Alfarmar watan nan tabbas ai za ka ga buɗi a harkarka. Watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa. Dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Ya ɗan uwa duk abun da ka yi cikin watan za'anin kama. Watan Ramadan watan azumi. Aikin lada guda ɗaya ai adadinsa ya zarce 10. Watan Ramadan watan azumi. Tabbas wannan ai falala ce daga rabu mai rahama. Watan Ramadan watan azumi. To don haka sai mu dage da ayyukan alkhairi al'umma. Watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa. Dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Sannan 'yan kasuwar mu ina kira kuma ku yi dubawa. Watan Ramadan watan azumi. Cikin wannan wata kayan masarufi kar ya zama ya ninkawa. Watan Ramadan watan azumi. Ina nufin ku yi ragi na farashi kar da ku yi karawa. Watan Ramadan watan azumi. Idan kun yi haka tabbas gun Allah za ku samu dacewa. Watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa. Dangi mu dage wajen neman lada Malamai abun masu wani Allah tafsiri rabba. Allah ya saka da alkhairi. Tabbas kuna kokari sosai wajen kira a guje sharri. Musamman cikin wannan wata da ya tara dira alkhairi. Allah ya sa abin da ake ji a zuciya ya yi tasiri. Watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa. Dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Alhamdulillahi nan ne za na tsaya a wakar ta azumi. Watan Ramadan watan azumi. Sai wanda ya yi rera baitocin Nasiru Ahmad dan karame. Watan Ramadan watan azumi. Wannan da ke birnin Gombe masoyi ga ɗaha alhashimi. Watan Ramadan watan azumi. Roko nake ku saka ni cikin addu'ar ku yan uwa a azumi. Watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa. Dangi mu dage wajen neman lada abun Allah rabba. Watan Ramadan watan azumi wata mai alkhairi da yawa. Dangi mu dage wajen neman lada agun Allah